Exclusive music at ariwaflavor.com.ng. It's your boy Diabolistic. One day. Kamar yanzu kai kana karatu. To muna fama gashi wata ɗaya ya kusa ya kare bai wuce sauran kwana biyu ba. Ina gaba kamar kai baka ji news na biyan nan ba. Kai wani news kuma? Wallahi kuwa baba kenan kana ruwa ai. Wani ruwan kuma? Kai ka nuna sai ka haɗe takardun nan. To ni na to gashi mun kusa mu yi exam na ruwan kwana biyu. Baba na gaya maka an ƙara mana wata biyu masu kyau. Kai are you telling me the truth? Yanzu ya za a kenan wata biyu kace ba? Baba ni na gama da nawa ina ga kai ma fa abin da nayi ne za ka yi fa nake ga. Kai Alhaji na yanzu ya za yi? Kawai mu yi yadda za mu yi kai. Anya ba zan kwashi takardun da zai siyar wa masu nama ba ma kuwa a shiga kaya nama kai. Ka riga ka gane mu ke. To yanzu ya za mu yi? Suna jiran mu ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari hada takarduna kawai mu je mu siyar wa masu nama kawai. Oyana. Kawai. Gobe za ka raga ni filin din. Kawai ba. Yaje ba ni kudin makaranta na kawai sai ya faɗi. Don na ji kamar wai faɗi ma haura dala nawa ne? Ba gara na sai ya faɗi da shi ba? Shi zai fi mana ai. Alhaji na mu je mu sayar ma masu nama.